bar gam da katara cikin soyayya rayuwa ayo ta yi mini daɗi. Mai azarbabi kan ƙauna yake na dama ni dai akan kisan banda zumudiya. Wanda da ne yana ce kan masoyiya to ni na gaban shi tilas mai kaudi. Girgize da sauka ta ruwa nufin ta'ala ne iyakan ki Fatima ba za ni kai ki ƙarshen bango ba. Wanda ya yi shuka a gaban idan makwarwa to ya banyarci ba za ta yi kyau ba. Santuwar da mai nayi a kala kanki Fatima na lura mai giyana ba su saba. Wanda da ya ce zai yi rabon gini da anta na tabbata ba zai yi dacewa. Fati kanki banda na dama a rayuwa don ke ce cikar muradi ba wata ba. Gashi haddare sama ya lallabewa idan kwari na wai ga keke wucewa kamar mafarki to kuma sai ki bacewa ido yana gizo ke ce yayi ganewa garin masoyi an ce bai nisa rijiya ta so zan mata yasa fati gimbiya babu makusa rundunar tuno Fatima ko fushi nake amince yan kwaso ban dauke shi ni da wasa ba. Kyakkyawa barar kala ke kowa ya ganki ba zai kuce ba. Ɗawi su ko cikin tsuntsaye kalarsa ta yi daban Fati yanzu ban sami yake ba. Sunan ki yayi daban suna ne kalar kamala Fati ba za a kai ta a baiwa ba. Arziki wadata shi ne a bani Fati na san bakin ciki ba zai zo. Ajiya, Fati.